zalunci ba a daina ba. Muddin ba mu canza hali ba to fa abin gaba za a bari ba. Mun mance Allah rabba shine mai yi ba mutum ba, amma mun kama mutane mun ce su za su yi ba shi ba. In mun gyara ku yi duba mu ga canji ba fitina ba. Kun san canji ai shine addini, shirya ku yi duba. Yaudara ba ta dace da mu ba, da shirci ba mu ne ba. Mu dai jama'ar annabi ne, maganar jama'a ku yi duba. Hali na yahudu mu duba, ba hali ne mai kyau ba. Burinsa a kullum kar musulunci yayi gaba ku yi duba. Wasu sun yarje musu duba, maganar wasu ba su bari ba. Sun ce a samsam wanga batu mu san ba mu yarda da shi ba. Daga nan sai yaƙi duba, an kashe yan uwan mu ku duba. Wasu na murna da hakan, wasu ko tausayi jama'a ku yi duba. A hakan ba a tsaya a nan ba, an sako mana yunwa duba. Wai shin mene mafita ne mu nuna musu ba za mu gaza ba. Mu tsaya kan addinin mu domin kwato yancin mu. Mu haɗe kai dukkan musulmai kar mu bari wani ya raba kanmu. In sun ga mun haɗa kanmu za su yi shakkar su taɓa mu, balle ma har su raba mu ba za su iya ba mu gane kanmu. In kun dubo jama'ar mu talauci duk sun damu, sannan ba abincin ci balle ma ai maganar lafiyar mu. Asibiti ina ne zamu ba kuɗi lafiyar ma ba mu. Asibiti na gwamnati ya zama asibiti na kuɗi wayo mu. Ko ka bayar da kuɗin ma ba kulawa ba alfarma. In ka ce za ka yi magana taran su fa za a yi makanan ma. Kasuwar mu ku duba can ma ba digon imani nan ma. In ka je ka siyo abu 10 ka siyar 30 kai al'umma. Talakawa na yin fama, attajirai san ba alfarma. Masu mulki sun rike ko ina sun fi son kowa ya yi fama. Ya Allah kai muka roƙa, sassauci shi muka roƙa. Ya Allah ai mana domin annabi ka muke yin nema.